ma'aiki sai da Amina gaishe ki nana wallahi kin fi kowa. Ummul ma'aiki sai da Amina gaishe ki nana wallahi kin fi kowa. Ummul ma'aiki sai da Amina gaishe ki nana wallahi kin fi kowa. Rabana buwayi gare ka na durƙusowa, ko na ɗago na roƙo na yi tahowa. Kai ne kake bani kullum jallanawa, ka san abin da zan roƙa rabu baiwa. Zan waƙe nana ita ce ta fi kowa. Ummul ma'aiki sai da Amina gaishe ki nana wallahi kin fi kowa. Allah salati ka yau shiga annabinka, gun wanda shi ka zaɓa kai ba iyaka. Shi ne Muhammadu Rasulullahi naka, a ciki ka sa sahabbai sun tsarkake ka, har ma iyaye na manzo da sun fi kowa. Ummul ma'aiki sai da Amina gaishe ki nana wallahi kin fi kowa. Assalamu alaiki ummun dukkan iyaye, duk wata uwa yau gare ki take tsimaye. Albarkacin kike ci ba wani alaye, ina haifi ɗa da babu irin naki waye. Shi ne ma'aiki man tabbata ya fi kowa. Ummul ma'aiki sai da Amina gaishe ki nana wallahi kin fi kowa. Yar Wahab sannin ki aya Amina, ummul ma'aiki gaishe ki nake yi nana. Duk mai san annabi dole ya so ki nana, mai kin ku jahili ne kuma yayi barna. Rabu ka tsare makin ummun annabawa. Ummul ma'aiki sai da Amina gaishe ki nana wallahi kin fi kowa. Dukkanin iyaye na annabi ba na banza, tsarkakakku Allah ya zaɓa kun jahaza. Ba su taɓa bautawa gunki ba a wanga haza, su sun tsane shi sun kyamaci masu banza. Bautar gumaka sai ka zami kuma wawa. Ummul ma'aiki sai da Amina gaishe ki nana wallahi kin fi kowa. Ita ce kaɗai aka bata ciki na gata, annabi Muhammadu uban duk masu bauta. Sai da Aminatu ta ce ita na kudarta, bata sha wuya ba kamar kowace mata. Ita farin ciki ne da nishaɗi ke tahowa. Ummul ma'aiki sai da Amina gaishe ki nana wallahi kin fi kowa. Wata in ta ɗau cikin sai kaga ta jigata, wata sai da daddare ta ce ma barta. Wata ko ta ce raba ko kuma zogalanta, wata in ta tashi tsire za ta ce a bata, kuma in ka kawo ta ce ma ba ta sowa. Ummul ma'aiki sai da Amina gaishe ki nana wallahi kin fi kowa. Wata koma sai take laikawa abinta, ta je ta shaki wari kuma ba ruwanta. Wata mai fada take komawa kujita, wata ko zubar da yawu ko ta ya amanta. Sai da Amina ba guda wanda ta yi yowa. Ummul ma'aiki sai da Amina gaishe ki nana wallahi kin fi kowa. Darajar da Rabbi yayi miki alƙurashiya, ta zarce mai faɗi ya faɗa dan ƙidaya. Kin zarce mata